Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Sharada Royal TV. Wato inda muke kawo muku kayayyaki na kayan sarauta a ƙasar Hausa, kamar yadda yake a littafin da na wallafa mai suna Ƙamus na kayan sarauta a ƙasar Hausa. A wancan makon da ya gabata mun yi bayani akan wato sanduna da ake amfani da su a masarautunmu na ƙasar Hausa. Mun yi magana akan sandan Sanƙira na masarautar Kano, mun yi magana akan kwagiri wanda hakimai da dagatai har ma wani lokacin da sarakuna suke amfani da su. Mun yi kuma magana akan wato kandiri wanda sarakuna idan sun naɗa hakimai da kuma wato limaman masallatan juma'a suke basu tare da malafa da alkyabba. To kuma mun zo mun yi magana akan sandan da Bature ya zo da shi, wato sandan da gwamnoni na wancan zamani na Turawa da kuma na yanzu suke bawa sababbin sarakuna idan an naɗa su, masu wato kan sarki abin da ake kira, ko kuma kan sarauniya wato crown. To a yau za mu yi magana ne akan wata hula wacce take ita ma tana cikin wannan littafi na Ƙamus na kayan sarauta. Duk da dai cewa mun yi magana akan huluna a wani mako da ya gabata na 'yar tofa da 'yar bici da haɓar kada, ko kuma in ce 'yar tofa 'yar bici gaba ɗaya da haɓar kada da jaddara da farar dara wacce ake kira farar karuwa a Yawuri da sauran wurare. To yanzu za mu shiga kuma wata hula wacce ita ma tana cikin wannan littafi na Ƙamus na kayan sarauta wacce ake kira kwalkwali. Hular nan ta kwalkwali ana yin ta ne misali da tasa da kuma wasu 'yan ƙarafa a jikinta wanda 'yan kwalkwali suke sawa tare da 'yan lifidi. 'Yan lifidi su ne masu wato hawa doki tare da kayan lifidi da ake rufe shi da shi saboda harbin kibiya da sukan mashi da dai sauran kayan kariya a wancan zamani. Kuma su ita wannan hula yanzu ga ta muna samo ta nan in an duba za a ga tasa ce wacce mata a da ake musu ado da ita a ɗaki. Idan an yi auren mace dole sai an mata wannan tasoshin. Wannan tasar ita ce su 'yan kwalkwali ko 'yan lifidi suke haɗawa su zo su tada hula, kuma a yi mata wurin sawa a ka, a sa ta a ka kuma a hau doki. Wannan ita ce kwalkwali, hular da ake zirawa a ka wanda aka yi ta da tasa da ƙarfe da kuma gashi na jimina ake soka shi a kan ƙololuwar ƙarshen kororon inda aka yi wannan. Nan kuma duk wurin da yake kariya ne na fuska da kunne. Duka in an duba za a ga aiki ne na hular lifidi wacce ake kira kwalkwali, kuma tana maganin ita ma sara ne da suka da wani abun da ba a rasa ba. Kuma ko a wancan zamanin su 'yan kwalkwali da 'yan lifidi duka su ne a gaba a gaban sarki, musamman lokutan yaƙe-yaƙe na ƙasar Hausa na faɗaɗa ƙasa da kuma jaddada addinin musulunci. Wannan ita ce hular kwalkwali kamar yadda take a cikin wannan littafi na Ƙamus na kayan sarauta. Kuma kamar yadda muka ce tasa ce ake mata hikima, maƙeranmu suke mata hikima a shigar da wannan soso na lifidin a jira ta a ka. Wannan ita ce hular kwalkwali. To kuma a wancan makon mun yi magana akan rawani ɗan Sardauna, inda muka ce rawani ne da ya samo asali daga ƙasar Indiya tun asalinsa, kuma Sardauna na firimiyan Arewa
Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto shine ya yi amfani da wannan rawanin, kuma har yanzu ana nan akwai shi a cikin kasuwanninmu. Kuma kamar yadda muka ce a wancan mako, lokacin da Premier na Arewa yake amfani da irin wannan rawani, da dama mafi yawa sarakuna saboda girmamawa ba su fiye amfani da shi ba. Indai an gan shi a wancan zamanin sai dai a gan shi a kan shi Premier na jihohin Arewa, wato Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. To masu sauraron mu, a bibiye mu a mako na gaba, inda insha Allahu za mu kawo waɗansu kayayyakin na kayan sarauta a ƙasar Hausa, kamar yadda suke a ƙunshe a cikin littafin ƙamus na kayan sarauta wanda ni Dagacin Sharaɗa Ilyasu Ma'azu Sharaɗa na wallafa. Assalamu alaikum.